zana ce dai nisan da ba zan bata rai ba domin ina da ke. Ni na san akwai sunan ranki ke kin kasa faɗi, duk nisan tarayya da ni da ke kan soyayya. Ina so da sun yaushe ne kika furta kina so na ji ya kimsa ni da ke har ƙawari muka kulla. Saboda san da nike maki bani gane kaina, gashi na yi nisan sai dai matsaltsalin kike da kike ta faɗi. Ba wasan soyayya da ni da ke sai bakin ciki, kin tusan akwai jadawalin abin da na yi miki. Kin san na sha wahala a kanki da soyayya, kin faki san kube kunnen ki yanzu ba fashin da kasan kowa ya ji abin da ya haɗa ni da ke. Kin san gamuwar farko da muka yi da ni da ke na jikin kwasu kika kai ni gidan ku domin shila da ni. Kowa ya san ni ne masoyinki wanda kike kauna, duk nisan ranakun da suka ɗiba domin ki make aure. Domin da samun riga mun samu a fannin soyayya, duk sassan zuciyata da ruhi jini da rijiya. Na nuna san zaki iya rayuwa duk yadda nake, kike ka san daga nan wahalhalinki sai suka zama kaina. Ni ne da san na sai miki duk abin da kike kauna, duk nisan waje zana je domin samu maki shi. Kin san material atamfa na sha sai maki su, sannan ki san kware buwalas da leshi na sai maki su. A gurin rafsan maganar ɗinki kinan ba a magana, kike ka san wani ɗinkin tun da nake ban san sunan shi ba. Ta gunki na san sitirati gawun da shafki bugu da muke kasan sitirati kaftan da hafgawun hauku. Duk kika san fitatti gawun fule gawun cikin nunan da muka san kokin manta da na yi sayan mota. Kika san domin ziyara gari danginki, kin cusan ki shakice da ni na kake gurin fati. Ki yi nisan na dawo ni kaɗai ne kwanan bakin ciki. Kin tusan washe gari na zo gurinki domin zance na ganki ke da Hassan, dukan tanadin da na yi don farin ciki. Kin rusan kin cutan ba zan yafe miki ba, ba zan yafe miki ba, ko kusa san. Aruzuka 1 ton beat.